manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari ya zo masa annahum cewa su wa'innan banu Sa'ad ibn Bakar, kaga banu Sa'ad din nan fa ita ce kabilar da aka raini annabi. Halimatu Sa'adiya yar kabilar ce, an gane? To saboda haka labari ya zo masa annahum yajma'una al-jiyusha, suna haɗa runduna li musa'adati yahudi Khaybar, wato dan su zo su taimaki Yahudawan Khaybar ala harbil muslimina, wato akan yaƙar musulmai da za a yi da Yahudawan za su yi. Su kuma wayannan bani Sa'ad bin Bakar suna ta ƙoƙarin haɗa ƙarfi da ƙarfe da Yahudawa su ƙara wa Yahudawan Khaybar ƙarfi. Muƙabila tamrin yu'tunahu, a madadin dabino da suke bayarwa, min tamri Khaybar, daga dabinon Khaybar da suke bayarwa. An fahimta? Akwai jizya da suke bada. To shine kawai sai suka ga bari su zo su taimaki Yahudawan, wato a yaƙi musulmai ko sa yantu daga wancan, wato ba da wancan dabino. Shine yu'dunahu min Khaybar liya'qidal mu'ahada ko liyuqadal mu'ahadatu ma'a yahudiha, dan a to ba wajen bane fasarati sariyatu, sai wato wannan runduna ta aike sai ta tafi. Wa bainama hum sa'iruna, lokacin da suke akan tsakiyar tafiya, suna a tsakar tafiya, iltaqaw bijasusin lil aduwi, sai suka haɗu da wato CID na abokan gaba. Wa kanu qad arsaluhu ila Khaybar, kuma gashi sun riga sun aike shi zuwa Khaybar, li yuqadal mu'ahadatu ma'a yahudiha, dan a ƙulla alƙawarceceniya tsakanin musulmai da Yahudawan Khaybar din. To saboda ai wato in aka yi alƙawarceceniya kila a sami wato sauƙi na abin da ya shafi yaƙar da wato taimakon da su wa'incan za su yi musu. Su kuma ba su san cewa labari ya zo ga manzon Allah cewa suna shirin ƙarfi da haɗa ƙarfe da ƙarfe zuwa a taimaki Yahudawan Khaybar don a yaƙi musulmai ba. Amma shi annabi ya samu wannan labari, don haka ya biyo su, da ya biyo su don ya yaƙe su. Shi ne kuma aka tashi ɗan aiki a tura shi Khaybar a gaya musu, to mun zo za mu wuce, za mu je guri kaza, don haka babu mu babu ku, kada ya kasance a hanya ku tare mu ko kuma kaza ko kaza da sauransu irin haka. To shi ne malam ya faɗa, faɗalabu minhu an yadullahum alal qaumi, sai suka nemi, wa huwa aminu, sai suka nemi shi wannan jasus ɗin ya nuna musu inda wa'innan kafirai suke, a wannan abokan gaba. In ya nuna musu, shi sun kyale shi, ba za su yi masa komai ba. Shi ma wannan ai salo ne na yaƙi. Ka kama ɗaya daga cikin abokan gaba, idan ka kama shi ya san lallai kashe shi za ka yi har lahira, amma ka ce mishi na ji zan kyale ka, amma ina da ina suke gaya min. Ai da ɗan gari akan ci gari, ko ba haka ba? Saboda haka ina da ina suke gaya min, in ka gaya min na kyale ka, kai ba zan taɓa ka ba. To haka suka yi wannan ɗan leƙen asirin na banu Sa'ad. To fadallahum ala maudi'ihim, ya nuna musu wurin da wannan ƙabila take, wannan kafirai su. Fastaqa minhu almuslimuna ma'amal qaumi, musulmai da suka je wajen suka tarar duk ba sa nan, suka koro duk gaba ɗaya dabbobin wajen na mutanen. Wa harabar ru'at, makiyaya duk suka gudu, makiyaya duk suka gudu. Fa hazzaru qaumahum, suka kuma je suka baiwa mutanen su tsoro, suka gargade su lallai ku gudu, domin musulmai sun taho yanzu haka ma duka dabbobin da muke kiwo sun kwashe. In ba ka yi ba nauri, an gane? Fadakhalahum ar-ru'b,
kawai sai tsoro ya shige su wata farraku duk suka watse faraja al-muslimuna sai musulmai duka gaba ɗaya suka dawo madina wa ma'ahum 500 ba'ir suna a tare da su akwai raƙumi ya kai ƙwaya 500 wa alfa shatin da kuma awaki 2000 faraddallahu kaidal mushrikina Allah ya tunkuɗe kaidin mushrikai ga musulmai falam ya muddul yahuda bi shay'in ba su ƙara wa yahudu komai na ƙarfi ko taimako ba an fahimta to qatl abi rafi'in kashe abu rafi' wa kana muharraku li ahli khaybar wato wannan motsawa ta mutanen khaybar ala harbil muslimina a bisa za a zo a yaƙi musulmai to ta kasance ko kuma wa kana muharriku ya kasance shine mai zaburar an gane mai zaburar da mutanen khaybar ala harbil muslimina wato akan fa a zo a tashi tsaye a yaƙi musulmi yana zaburar da mutanen khaybar akan haka wa huwa sayyiduhum kuma shi shine shugabansu shi abu rafi'in din abu rafi'in salamu bin abil huqaiq al-mulaqab bi tajir ahli al-hijaz ana ce da shi sunansa salam ko sallamu bin abil huqaiq shine sunansa al-mulaqab bi tajir ahli al-hijaz wanda ake ce mishi babban ɗan kasuwar mutanen Hijaz. Lamma kana lahu min maharati ko lima kana lahu min maharati fi tijara saboda ƙwarewar da yake da ita a harkar kasuwanci. Ka san ko da ga jari a hannunka za ka je kai wata kasuwa in baka da ƙwarewa da sanin sirrin cikinta baya zama lallai ka ci riba sai ka iya ka faɗi a yayin da wanda bai kai ka jari ba shi kuma ya fito da riba mai tsoka sakamakon ya ɗaran maka ƙwarewa irin haka don misali yanzu ka ƙaddara ka ɗebi kuɗi jarinka ka ji ai yanzu buhuna suna sauƙi sai ka shiga za ka sai buhuna to dole sai kana da ƙwarewa wajen siyan buhuna za ka iya siyan buhuna har ka samu wani abu idan baka da ƙwarewa ba lallai ba ne ko ba haka ba to irin haka to shi yana da ƙwarewa a cikin harkar kasuwa in dai a yankin Hijaz ne ka jima kan ka sami ƙwararren ɗan kasuwa irinsa daga nesa yakan kalli kasuwar tangal-tangal ɗinta wai wannan karan kasuwar nan za ta ba mu yadda muke so to daga lokacin da ya fahimci tana tangal-tangal zai ɗana mata kuma zai yi redi zai kalli to a kasuwar menene ke tangal-tangal to ba zai siye shi ba ballantana ya shiga zai sai abin da yake tunanin shine kaza sannan kuma zai kalla ya gani yanzu a daidai wani lokaci muke a yankin guri kaza wani abu ne wanda su kuma can suna neman sa yana iya ya siye shi a wannan kasuwar ya ɗauki ayari ya tafi can wurin ya ciwo kasuwa ya dawo yanzu a daidai yanzu menene abin da yankin arewa suke bukata daga nan can yankin arewa malam kasuwa ya gace a fannin dai kayan noma ka ɗauka hatsi shinkafa wake gyaɗa kowa ifa yanzu na ce ko an ce muku yanzu halin da ake cikin yanzu ai yanzu tunda abinci yayi sauki kuma an buɗe boda karkai tunanin wasu suna cikin wata yunwa ne kayan da nan na ji na yadda amma dai mutumin da yanzu aka buɗe ne boda yana cin shinkafa yan gwamnati dankali ai sai dai marmari ba a kai musu ita
tasu ta fi tamu kyau kuma ta fi sauƙi domin ta waje ce. Saboda can babu shi, daga ka cire shi sai dai abincin dabbobi. Ka gane dalilin da yasa ya zama sai kowa, sabida yanzu ana tinkarar babbar sallah, su kuma tirka a can tana daga cikin manyan sana'o'insu tirka. Ka gane saboda haka suna buƙatar kowa sosai. To yanzu kai kawai ka zo kana harkar buhuna a daidai yanzu da za ka daure ka kyale duk wata masara ka je kawai ka sai kowa, in ta buga maka kasuwa kana iya shan mamaki. Kai dama kai dan buhuna ne ba, shi za ka yi ka sake kana jin karatu. Bana ma za su samu. Wane bana ta kai. Kuma a farkon kakarta ba ta wuce 4,000 ba, 4,500 biyar. Na 4,000 ya rabon ka kenan. A to ka tsaya kana cizon yatsa. To jama'a an fahimci wannan da kyau, saboda haka yana da ƙwarewa a harkar kasuwa. To wa kana za sarwatin ɗa'ila, kuma ya kasance yana da tattalin arziki sosai mai yawa, yana da ƙarfin tattalin arziki. Yulaqabu biha, ana mai laƙabi da haka, qulubal yahud, ko yuqallibu biha ko qulubal yahudi kama yurid. To da wannan kuɗin yake juya zukatan Yahudawa kamar yadda yake so, yake juya su kamar tanda a waina a tanda. An gane ta. Fanta da balahu sallallahu alaihi wasallama man yaqtuluhu, sai annabi ya so samun waye wanda zai kashe mishi wancan, domin yana taimakawa Yahudawa ya ƙara musu ƙarfi, sannan yana zaburar da su, ku yaƙe shi, ku yaƙe shi, kar a tsaya, a yunkura, ba a karaya, kaza irin haka. Sai annabi ya bada wato shelan waye wanda zai kashe mu wato Abu Rafi'in. Fa ajaba li zalika 5 rijal, sai mazaje guda 5 sai suka amsa. Min al-Khazraj, dukkaninsu daga kabilar Banu al-Khazraj. Ra'isuhum Abdullahi bin Atik, shugabansu shine Abdullahi bin Atik. Liyakuna lahum misla ajri ikhwanihim, dan ya kasance suna da kwatankwacin ladan ‘yan uwansu min al-Ausi na Aus, allazina qatalu Ka'ab bin al-Ashraf, waɗanda suka kashe wato Ka'ab bin al-Ashraf. Kun gane yake nufi? Da Ausu da Khazraj duk mutanen Madina ne, amma akwai abin da ake ce mai kishi, tunda da ai adawa ce ma sai ta kau, to yanzu amma akwai kishi. Karbo in can Ausu su zo su yi abin da za su ɗaran mana falala, to muna nan mu ma muna target. In suka yi wani abu da yanzu su ake yabo, to muna nan muna target, za a zo da wani abu za mu zaƙe kan gaba don mu yi, mu ma ya kasance an zo mu ake yabo, ya zama dai ana kai da kai. Su sun kashe Ka'ab bin al-Ashraf, mun yi maganar sa a baya in an tuna. Sannan yanzu su kuma wa'innan Banul Khazraj, mutum 5 daga cikin su ma suka fito za su kashe Abu Rafi'in. An gane? To fa inna min ni'amillahi ala rasulihi, domin yana daga ni'imar Allah da yayi wa manzansa, an kana al-Aus wal Khazraj yatafakharuna bima yaf'alunahu min tanfizi raghabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace yana daga ni'imar da Allah yayi wa manzan Allah, wato Ausu da Khazraj, kabilun nan guda biyu da suka kasance yatafakharuna, suna alfaharceceniya wa junansu, wanda a da gaba ake fiye da shekara 100. To suna wa junansu alfaharceceniya
bima yaf'alunahu min tanfiz ragabati rasulillah, na abin da suke aikatawa na zartar da kwaɗayoyin annabi. Idan annabi ya kwaɗayin ina ma in samu wanda zai kaza, idan ƙawarsu ta taso wuf sai ta caɓe ita sai su next. Idan annabi ya ce ina ma a ce an kawar da kaza ko an kawar da wane ko an yi kaza, to Khazraj za su yunkuro su kuma su yi, ya zama kamar gasa ce tsakaninsu. Wannan ni'ima ce babba Allah ya yi wa manzon Allah. Mutanen da ke gaba amma yanzu Allah yana mishi amfani da su wajen wato faranta mishi zuciya da zartar da duk abin da ya bukata. An ji ko? Fala ta'malul ausu, dan haka ausu ba za su yi wani aiki ba amalan illa jtahada al-khazraj fi mislihi, face sai banul khazraj sun yi kokarin aikata irinsa su ma. Fa amarahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallama bidhalika, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce su da haka, ba'da an wasahum, bayan ya riga ya yi musu wasiya Allah ya qutulu walidan wala mar'atan, cewa kar su kashe karamin yaro kar kuma su kashe mace. Fasaru sai suka tafi hatta atau Khaibar, har suka je garin Khaibar. Faƙala Abdullahi li ashabihi, Abdullahi bin Atik babban mutumin kirki sai ya ce wa abokanan tafiyar sa makanakum, ku tsaya nan, ku tsaya nan, ku tsaya. Fa inni muntaliqun lil bawabi, ku bari in je wajen mai gadin kofar shiga Khaibar din. Wa mutalaqqifun lahu la'alli adkhulu, in bi shi sannu sannu in tattausa mishi magana, ila in samu in shiga. Fa aqbala hatta dana min albab, sai ya tafi har ya je kusa da kofar gari. Thumma taqanna'a bi thawbihi, sannan ya wannan din ya dan tattare rigarsa, ka annahu ko yuqdi hajatahu, kamar dai ya fito ne ya dan kewaya ya kama ruwa, haka dai irin dai kamar haka ya dai dan haka dai ya dan dai tattara tufafi kamar dai wanda ya fito ya kama ruwa zai koma. Wa qad dakhala nasu, ga mutane suna ta shiga. Fa hatafa bihil bawwab, kawai sai mai gadin kofa kawai sai ya dakatar da shi. Ɗaya kenan. Ko ku a'a mai gadin kofa sai ya yi mishi nuni ya ƙara tunkuɗa shi, domin hatafa ko ga ce ya tare shi ko ga ce ya tura shi. Yau an gane? Yawwa, udkhul ya Abdullah, yace a shiga mana ya kai bawan Allah. In kunta turidu dukul, in so kake ka shiga mana. Sai ya tura shi. Fa inni uridu an ughliqa al-bab, so nake in rufe kofa, ka shiga mana in shiga zabi. Fa dakala wa kamana, sai ya shiga ya buya hatta namal bawwab, har sai da mai gadi yayi bacci. Ko an gane? Fa akhadha al-mafatih, sai ya kwashe ‘yan makullan, wa fataha liyasahula lahu al-haram, sai ya buɗe ƙofar domin gudu ya zama yayi mai sauƙi in ya aikata wancan aiki. Thumma tawajjaha ila baiti Abi Rafi', dan haka sai ya tafi zuwa gidan Abu Rafi'. Wa sara yaftahu al-abwab, ya dinga buɗe ƙofofi allati tusilu ilaihi, wadda za su sadar da shi zuwa Abu Rafi'in. An gane? Wa kullama fataha baban aglaqahu min dakhil, duk lokacin da ya bude wata kofa sai ya kulle ta ciki, tunda shi ma ai yana ciki. Kaga ya yadda ta kulle ta waje? Kaga tunda yana ciki sai ya kulle ta ciki. Shi zai bashi dama bude ta. Ya tashi tahowa da kyau. Dan ya samu ya fita. Liyasula lahu al-haram. To aglaqahu min ad-dakhil ko hatta intaha ilayhi, har ya je gare shi. Fa iza huwa fi baiti muslimin, sai gashi ya ganshi a cikin wani ɗaki mai duhu, wasta iyalihi, tsakiyar iyalansa. Falam yumakkinu tamyizahu, dan haka tamyizuhu, bai bambance shi, bai yi gare shi ba, ma'ana bai iya bambance shi ba.
fanada ya aba rafi' sai ya daga murya ce ya abu rafi' kaga an kira sunanka ai suna linzami ne ai ko ba haka ba qala man sai ce waye fa ahwa bis sayfi nahwa sauti habba sai ya kai sara inda ya jiwo muryar tunda ai dare ne haka ne ba zai iya gane shi ba kuma sannan ɗakin da duhu ga kuma iyalai ya abu rafi sai ya ji sautin nan wajajen sai ya kai sara wajen kai ko an gane misali na hawa sauti falam yi guni shay'an amma hakan bai wadatar da komai ba wa inda zalika qalat imra'atu hadha sauti ibnu atik sai ma a daidai wannan lokacin sai matarsa ta ce kai wannan ai muryar ibnu atik ne fa qala laha sakilatki ummuki mamaki tai asara haihuwa ke ce mata wa aina ibnu atikin al'an yanzu nan ne zaki ce akwai ibnu atik a nan ina ibnu atik ina zuwa nan kaga yanzu zai ƙara samun tantance muryar daga wani yanki ta fito tun daga muhawara ko ba haka ba na'am yawwa fa'ada abdullahi lin nida'i mugayyiran sautahu sai abdullahi bin atik sai ya ƙara kiran abu rafi'a yana mai canja murya ƙa'ilan ma hadha sautin alladhi nasma'uhu ya aba rafi'a a kiran da ya maza zai ce muryar me muke ji ne haka ya kai abu rafi muryar waye wannan wace iriyar murya nake ji haka ya canja murya qala li ummika alwayl inna rajulan fil baiti darabani bisayf li ummika alwayl ka gane zaki ne zaki ne kamar ka ce tir da mamakka zagi ne dai ka gane akwai dai kalolin zagi yadda suke to sai ce li ummikal wayl inna rajulan fil baiti darabani bis sayfi wani cikin ɗakin nan ya sare ni da takobi fa amada ilaihi fa darabahu ukhra sai yayi kansa ya ƙara maida mai sara na biyu lam yuguni shay'an ko lam tuguni shay'an amma duk da haka dai bata wadatar ba ko a gane ba fatawara sai ya dan buya summa ja'ahu kal mugis can sai ya taho mishi kamar mai taimakonsa wa gayyara sautahu ya canja murya fa wajadahu mustalqiyan ala zari sai ya ganshi can ya fadi kwance rigingine summa fa wada as-sayfa fi badnihi sai ko ya dora takobin nan a cikin sa wa tahamala alaihi hatta sami a sautal azmi da ya ɗora takobin nan ya kumurza ya caka a ciki har sai da ya rika jin ƙaran gogayyar ƙarfen takobi da ƙashin jikinsa an gane su makaraja min albaiti sannan ya fita daga gidan gado wa kana nazruhu da'ifan dama shi ya kasance ganinsa yana da rauni fa waqa'a min fawqi sulami dan haka kawai wato sai ya afka ta saman wato matakala ta saman tsani sullam tsani kenan a kasarat rijluhu sai kafansa ya karye fa asabaha bi menene bi imamati ya kama kafar sosai ya daure ta ya dora kafar tashi da rawaninsa man ɗalaka ila ashabihi sannan ya tafi wajen jama'arsa sauran mutum hudun wa ƙala annajat sai ya ce ai ta kai kawai ta kansa a tsira ko ganewa qutila wallahi abu rafi' an kashe abu rafi' ai ta kai fanta hau ila rasul suka dawo wajen manzon Allah fa haddathuhu suka bashi labari ثم قال لعبد الله أبسط رجلك سيتشو مازال سيتشو عبد الله بن عتيق ميك قفك فمسحها عليه الصلاة والسلام مازال الله يشاف كفر فكأنه لم يشتكيها قط كي كمر بعد أزنن يزور إتكريا أي كاسن شو مازال الله صلى الله عليه وسلم كومين جكين سما غني
annabi shi kadai ke da wannan. Komai na jikinsa magani, gumin jikinsa maganin cutar warin ƙashi ne. An san warin ƙashi? An san cutar warin ƙashi? Ko maganin cutar warin ƙashi ne. An yi wasu amare, wasu ma'aurata, mijin yana fama da cutar warin ƙashi kuma gashi an ɗaura aure za a kai shi ɗaki. Sai aka zo aka gaya wa manzo, ya zo ya gaya wa manzon Allah, Rasulullahi kaji kuma gashi na yi aure amma kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ciro mayafinsa mai albarka, sai ya lulluɓa masa. Jim 'yan mintuna sai ya cire shi, to kaje. Ya ci gaba da ƙanshi kawai, warin ƙashin ya tafi ya kama ƙamshi. Sannan yawun bakin manzon Allah maganin gura-gura da ina yake yi na magana. Akwai wata baiwa Allah da haka ya faru da ita, tana da wayo sosai. Ta zo ta tarar da manzon Allah yana cin kilishi, ta gaishe shi, ya Rasulullahi me kake ci? Ya ce kilishi nake ci. Ya Rasulullahi zan ci. Allah ya ballo ya miƙa mata, da ya miƙa mata sai ta ce a'a ba shi nake so ba. To wanne yake so? Ya ga zai ballo, ta ce ni cikin bakinka nake so. Allah ya ciro ya bata ta ci. Tun daga lokacin gura-gurar bakinta ya fita, ta zamanto ta fi kowa fasaha. Ko ba gane ba? Bawalinsa magani. Ko ba gane ba? Bayan garin ma'aiki ko ba wanda ya taɓa ganinsa. Ba ma wanda ya taɓa gani. Ƙasa ta hana kowa, ta yi baki ita. Jinin jikinsa magani. Ko ba gane ba? Gashin kansa an sami wani bawan Allah, wani yaro da aljani ya hana shi zaman lafiya, kullum bai da lafiya. Zalazar sallama aka kawo shi wajensa, abinda kawai yayi haka, yayi ya cizgi gashin kansa ya bashi, ya ce sa a baki haɗiye. Da ya haɗiye sai amai, yana yin amai sai ya amayo aljana, tsuhu tsumbure ya tashi ya ƙara da gudu ya. Ko ba gane ba? An shafi bawalinsa, da aka sha bawalinsa ya ce ba za a ƙara ciwon ciki ba har abada. Da irin wayannan misalan in ka tashi ka ɗauko su, sai wani ƙurin mugu sai zai ce maka annabi duk ɗaya yake da kowa. Wai a hankali zai anshi wannan wani. Yanzu ko Tinubu ai ba ɗaya yake da kowa ba. Na? Ko Tinubu ai ba ɗaya yake, inda za ka gane ba ɗaya yake da kowa ba. Je ka sami limamin juma'an garinku, ka mare shi. Da yanzu ba an gama kashe kes ɗin. Yanzu Ishaku yana kan mimbari ɗazu, ka mare shi. Daidai yanzu an gama kashe kes ɗin. Duk inda za a zauna an gama zaman, sha Allahu gida za ka kwana. Kuma ba liman haƙuri. Kuma liman sarkin haƙuri zai haƙura lafiya lau a wuce wajen. To je ka ce za ka mari Tinubu. Ƙudurin kawai zai ba lallai ka kwana a duniya ba daga ka gani? A shekarun ba ɗaya ake ba alga wata mara. Sai manzon Allah. Sai manzon Allah. Duk abin da ka sani na manzon Allah na jikinsa magani ne. Duka abin da ka sani na jikin manzon Allah magani ne. Rigima ake in aka yi mai aski. Wannan gashin. Rigima ake in aka yi mai aski fa. Ture-ture mara ƙarfi nan da nan sai a ji mai ciwo. Dole ta kai ga annabi in za a mai aski, mai wanzami mai aski, duk in ya asko annabi zai ce ba nan. Annabi sai ya tara, sai an gama, sai a rinka bawo, ana rabawa kowa sala-sala. To kai ungwana ka. Sai a haka a zazzaga. Kan wani ya makalo, kai kuma ungo, kowa ya samu a wuce waje cikin mutunci.
kan wannan gashin Khalid bin Walid ya ba sahabban manzon Allah wahala a wajen yaki. An gama an yi komai kamar Rum ne in ban manta ba aka je yaƙa. Gashi Allah ya sako ƙarfinsa da taimakonsa cikin hidimar an yi nasara za a zo a tafi gida hularsa ta faɗi. Ya ce ai babu batun komawa gida dole sai mun koma yaƙi. To kai ko me za a koma a yau bayan kaza ya ce sai mun koma to shine komanda shine jagora dole a saurare shi. Haka aka juya sai na Khalid ya kutsa yana yanke-yanke da soke-soke da sare-sare yana laliban ina hularsa take. Sai da ya ga hularsa ya ɗauko aka yi wannan soke-soken da sare-saren ya fito daga cikin wurin. A bayan ƙura ta kwanta ya ciro hular ya ciro musu silin gashin kan manzo Allah ya ce wannan ya sa za a koma. Wannan gashin ya je hannun arna to sai dai mu kare. Ka gani? Su da haka iya wannan kaɗai zai ishe ka gane cewa shi fa annabi ba kamar kowa ba ne. Iya wannan kaɗai zai ishe ka Ahmad. Da shi gudu ga Alhaji Sani nan ya wuce kaɗan ƙwallo kira kaɗan in ya tsaya ka ce na ce a faɗa mishi sa suna gobe. Sauri ga shi nan ya yi nan. Da Alhaji Sani. An fahimci wannan? To irin wannan na manzo Allah suna na rututu da yawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to me ta kafar da ya miƙe kan sai Annabi ya shafa ta. To dama kuma hannun manzo Allah abin da ke cikin sa ai Allah kadai ya san me ya zuba. Ko ba haka ba? Allah kadai ya san me ya zuba. Aka kawo wani yaro a goye ya kai munzalin a yaye shi ba yayewa ba ka kaddara yaro ne da ya kai kimanin shekara 6 ko 5. Ai kaga ya isa ya iya magana a bakinsa ko amma yaron nan baya magana kuma gashi a bayan uwar shi ta kawo shi wajen manzo Allah Rasulullahi yaron nan har yanzu ya ki magana gashi shekarar shi kaza. Kawai manzo Allah ya kalle shi a bayan mahaifiyarsa man ana ce waye ni yaron nan kawai sai aka ji ya ce Rasulullahi. Shikenan bakin shi bude daga nan bai shikenan ya zama yana magana an sallami wajen an wuce wajen. Duk irin wannan abubuwan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shahararrun abubuwa ne warakar da masu rashin lafiya. Katada an je yaki idan ya zo nan saura jijiya ɗaya ke rike da shi ya Rasulullahi idona ya Rasulullahi idona yace to kai ka tsaya mana da ido ɗaya aljanna ta zama sakamakonka ko kuma in gyara ma ido zaɓi ɗaya ya Rasulullahi duka a gyara idon kuma aljanna to ai ango ne fa lokacin kaga ai akwai abin nan ko ba haka ba to ai ango ne to shi yasa ya ce ya Rasulullahi a gyara idan kuma in shiga aljanna. Allah ya haka da hannunsa mai albarka ya tallabo kwayar idan ya kai mayar cikin ramin ya haka ya ce wallahi na fi gani da idan da annabi ya mayar ma akan ɗayan wanda ba a fasa ba. Sai da na ji ina ma a ce na je shi ma ɗayan an fasa na zo ya mayar min don su zanto irin ganin iri ɗaya. Irin wannan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iya nan kadai ya ishe mu karatu a dinga fito maka da warkar da abubuwa. Ga mai saran itacen da ya sara hannunsa kawai abin da ake nema wurinsa ya yi imani a gyara hannun. Ga guntu a wannan hannun an riko ya ce in dai za mu yi min da hannu zan yi imani ya yi imani annabi ya ka ya maida masa ya shafa nan wajen ya shafa nan wajen ya haka da hannu ba alakuto goma amma aka yi ta haka shikenan magana ta ƙare. Irin wannan suna da yawa sosai. To faka annahu lam yashtakiha kamar bai ji ciwo ɗazu ba wa adat ahsana ma kanat sai gashi kafar ta fi da kyau shine to inda abin yake inda ban al'ajabin yake ba in ya gyara ma ta yi lafiya kenan ba sai ta zartar wa ta Allah kyau. A to haka ne mana ko ba haka bane wai tsaya haka ne ko ba haka bane to yanzu ne shi kata da ai gashi
ɗaya idan ne ya samu matsala. Ya ce to ni fa na fi gani da wannan da annabi ya mayar min akan wannan wanda tun sawar Allah ne, tun sawar da Allah ya yi ne. Amma wanda annabi ya yi kanikanci ya maida ya fi ƙarfin gani fiye da wanda yake zaune tun sawar Ubangiji. Wannan shi kuma yanzu gashi kafar da annabi ya yi kanikancinta ta fi lafiya fiye da wadda take tun ta Allah. Wai ko mun gane kuwa abin da nake nufi? Wannan wata karramawa ce ta Allah ga manzon Allah, saka waraka da kuma ƙarfin warakar wato a duk abin da annabi ya gyara shi. Wannan wata karramawa ce ta Allah. Ko kai in Allah ya karrama ka ko sai ka ebi ƙasa ka bayar ta zama maganin dukkan cututtuka. Ba daga kai bane, daga Allah ne. To. Fanzur ra'akallah, ya kai ɗan uwa Allah ya kiyaye ka. Duba ka gani, ila ma kana alaihi muslimuna, yi duba zuwa abinda musulmai suke a kai. Ministi sahalil masa'ibi, na irin yadda za ga suna ganin duk musibu a matsayin wato duk wahalhalu suna kallon su sauki. Irin yadda sahabban annabi za ga suna kallon wahala amma abu mai sauki. Ka san ina ne Khaibar kuwa? To Khaibar a wancan lokacin kamar a yanzu ne ka ce Germany. Abin da yasa na ce Germany, ai Germany ƙasa ce, gwamnati ce mai ƙarfi daga cikin gwamnatocin duniya. Haka ne? In baka sani ba, a Germany aka yi zaman daddatsa ƙasashen Afirka. Najeriya daban, Nijar daban. Najeriya Ingila ta ce na ɗauka, Nijar France ta ce na ɗauka, Portugal Angola, Portugal ta ɗauki Angola, Italy suka ɗauki irin su Libya da sauransu. Haka suka dinga ɗauka, duk suka je suka ɗauka. Kuma suka zuwa suna kwashe jama'an, suna bautar da su, suna sai da su jama'an yankin wajen. To Khaibar ƙasa wato gari ne mai matuƙar ƙarfi da ba za a nuna musu komai ba. Suna da littafi, suna da tsarin mulki, suna da tsarin kasuwanci, suna da security, suna da ƙarfin security don suna alfahari wa manzon Allah da wannan security. Har suna ce da shi lokacin da aka gama yakin Badar, suke cewa da shi la ya gurrannaka an qad nasarta ala qaumin lam ya'riful qital. Kada ka rudu da cewa ka je ka ci wa'inda ba su san yaƙi ba, ka ci su da yaƙi. Kar ka rudu da wannan. Kaga duk ran da muka haɗu da kai, ran nan zaka san ka haɗu da maza. Suke gaya wa manzon Allah. Ga mutum ɗaya ya je ya shiga ya fito. Ka kalli kalan masifa da ya hau, kalan wahalar da ya shiga, wanda a ƙa'ida wahala ce amma ya kalle ta abu sauki. Dan sai an zartar da wani abu da manzon Allah yake bukata. Shi yasa ko a ina kake, idan manzon Allah ya ce yana buƙatar gawarka, wallahi wa'innan mutanen sai sun kawo ka. Wallahi sai sun kawo ka. In ka ga ba su kawo ka a mace ba, to ba su gane ka ba. Ka yi musu basaja, kila ka yi shigan mata. Amma in diyar annabi ya ce a kawo ka, wallahi sai an kawo ka. In dai ce a kawo ka, wallahi sai an kawo ka. Duk wasiƙun da manzo Allah ya rubuta ya tura ƙasashe masarautu inda bai samu ya taka da kansa ba, za ka ga sahabi ɗaya yake tura, amma da ƙarfin bala'i ko tsoro ba sa ji. Su tashi daga Madina zuwa Italy, malam wata nawa za ka yi akan doki. Amma su tashi. In sun je kuma sosai sun ga sarki ido da ido. Za a musu iso su ga sarki, in suka ga sarki ba za su ba shi takardar ba sai sun ware sun karanta ta. In sun karanta sannan su naɗe su miƙa mushi. Ruwan shi kai ya buɗe saƙon da ya iso. Haka wannan duk yana daga cikin irin yadda wato sahabban nan suka dinga ɗaukan wahalhalu a matsayin sauƙi. Ko kai yanzu haka ne, abinda wani ke ganin kawai ina zan iya wannan,
kai in ka sa wa ranka ma sa wa rai kadai ka je ka gani yadda ake ginan ƙwaranda a ciki ko da neman halal akwai sa wa rai. Yanzu nan gurin akwai wanda ko duk girman wanda zai samu ba zai iya shiga wannan zuƙuƙin ramun ba. Akal ana ba zai iya ba. Ba zai iya ba. Me yasa? Saboda shi wannan yana kallon ta ɗin lalle wahala. Shi kuma me yasa wancan har ya shiga? Shi kuma yana kallon ta sauƙi. Ko ba haka ba? To shi ne malam yake jawo hankalinmu mu kalla ga. Ma damat fi irda'i rasulillah, wanda duk wannan wahalhalun fa in dai a ciki akwai gamsar da manzon Allah to za su ɗauke shi matsayin sauƙi kuma za su aikata shi. Ba su da gagararren lamari. Kusa lokacin da annabi ya umarci a yaƙi aljanun can, sai na Aliyu shi kaɗai ya shiga ya ci gaba da yaƙar su. Shi bai kallon wannan matsayin wani abun wahala. Kuma sai da suka musulunta. Ya kashe na kashewa, ya raunata na raunatawa, wa'inda suka yi saura suka kira zuwa sulhu, ya laƙana musu kalmar shahada sannan ya fito. A to shi ina ruwan shi. Amma wuce wajen ma gashi yanzu sai tarihi. Faradiyallahu anhum wa ardahum. Allah ya ce to Allah ya yarda da su kuma Allah ya yardar da su. Kun gane ma'anar haka? In an ce Allah ya yarda da kai ma'ana kai da Allah ya kasance Allah ya gamsu da lamarin ka. Ardaka ya yardar da kai kuma Allah ya sa duniya ta soka kowa ma ya yarda da kai. Ai akwai a cikin sabon annabi wanda ana ce da shi Salamatu bin al-Akwa. A'a ba shi ba, Sayyidina Thabit ibn Qais ibn Shammas. Manzo Allah ya ce mishi ya Thabit, amma tarda an ta'isha hamidan wa tamuta shahidan wa tadkhulul jannata ba'da zalika. Ba ka so ba in maka addu'a ka rayu abin yabo kowa ma yaji yana son ka. In ka tashi mutuwa kai shahada kuma ran kiyama ka shiga aljanna. Yace ya Rasulullah wannan shi yafi komai daɗi wajena. Annabi ya mai wannan addu'ar. To Sayyidina Sabit shi kadai ne a sahabbai wanda ya rayu ba za ka taɓa jin wanda ya ce maka ko haushinsa yana ji ba. Ba ruwansa. Kuma Sabit ibn Qais ibn Shammas dinnan shi ne kakakin manzon Allah. In an zo da waɗansu shaidanu a harkar fasahar baki sun zo za su yi ƙalubalanci musulunci da cin zarafi ko challenging ko wani abu, amma da gwanancewar magana, to Sabit shi ne mala'ikansu. Zara ce ina Sabit? Sabit bin Qais. Duk inda yake za a je a nemo shi, sai annabi ya ce ka ba su amsa ga ka sana. In kuma da waka aka zo za a ci zarafin musulunci ko manzo Allah, sai a nemo Sayyidina Hassan. Hassanu kana ina? To ga sunan ba su amsa. Kowane kalan mutum Allah ya ba manzon Allah. To su da haka za mu tsaya a nan ko?